Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mu ɗaura sabon bidiyo. Haka zalika idan bidiyon da muke yana burge ka, muna roƙon da kana mana like akai, sannan kuna share ɗinsa domin wasu su amfana. To kamar dai yanda muka yi a darussukan da suka gabata na baya, mun kawo muku bayani akan yanda za ku yi cike na abubuwa waɗanda suke faruwa ko kuma tallafuffukan da ake samu, wanda muka nuna muku za a fara cike wani tallafi a 21 ga wannan wata, wanda yau 23 ko da 4. To amma kuma sai daga baya da lokacin cikewar sai suka fidda tsari na yanda ake cikewar. A tsarin da suka fidda, kamar yadda muka muku bayani, sun yi bayani kan cewa tsari na farko malaman makaranta ne da wanda suke masu aikin zaman kansu dai, wanda ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, su ne za su fara cike wannan aiki, kamar malaman private makaranta, private school, malamansu, da kuma haka kamar kamfanunuwa su hotel, su mall, su irin waɗannan dai abubuwa waɗanda ba dai kamfani ne, ba dai gwamnati ce take biyan su albashi ba, wannan su ne suke biyan albashin kansu sakamakon abin da suke. To kuma kasancewar an shiga corona virus da sauransu, shine yasa za su ɗan shiga wani yanayi sakamakon wannan abin da shine suka dogara, kuma ba a samun damar da shine aka ba su dama za su fara cikewa a 21 ga wannan wata na September. To alhamdulillah an buɗe, so amma ban yi bayanin tun a ranar ba, na so na yi bidiyon yanda wanda masu wannan abu za su cike tun a farko, sai kuma Allah bai sa na samu lokaci ba, sakamakon na samu abu mai muhimmanci wanda ya kamata a ce kun fara yin sa kafin nan. Shine na muku bayani akan semedan, sannan kuma na kawo muku darasin yanda za ku buɗe semedan ɗin, wanda shi ma wannan yana da muhimmanci, domin kuwa dukkan wani tallafi wanda idan za ka cike ana buƙatar ka cike wannan, ka yi amfani da wannan semedan ɗin, kuma zai zo ma da sauƙi wajen samun wannan tallafi da za a bada idan kana da wannan certificate na semedan. Dalilin hakan ne yasa na yi wancan bidiyon a farko kafin wannan. To a yau darasin da zamu yi yau, za mu nuna muku yanda masu aikin gwamnati, masu private school da wanda suke aiki ƙarƙashin wani kamfani wanda yake da rajista na CIC, to su ne za su cike wannan abar. Don haka za mu nuna muku yanda za ku yi da kuma abubuwan da ake buƙata. Amma fa ku sani, kada mutum ya je ya cike idan ka san ba wancan aikin kake ba, to kar ka cike, ba ka ɗaya daga cikin wa'incan. Saboda haka dole sai kai ne za ka cike, kana wannan za ka cike, saboda idan ka je cikewa kuma ba ka da wani abin a ƙarshe kai submitting abin naka bai yi ba, to ka lose wannan damar taka, dole sai dai ka bari sai wani lokacin. Idan ka zo lokacin da aka buɗe na general kowa da kowa, to kuma sai ga baka samu dama ka cike wannan ba. Don haka kada in cika ku da surutu, yanzu da farko za ka shiga nan wurin ne, sai ka rubuta kamar haka sunan shafin dama kamar yadda kuka sani, sababal fawun, gashi nan ya fito, sababal fawun application.com, saɓanin wancan sababal fawun.ng. to kamar haka shafin yake. Da zarar kun rubuta za ku ɗan jira shi kaɗan ne, sai ya buɗe. Yawwa, shi wannan shafin nasu gashi haka yake, gashi nan, welcome to FG MSE CRM and gashi nan dai abin da bayanin su dai. To sai mu ƙasa nan gurbin mu shiga inda aka rubuta sign up, gashi nan sign up nan, sai mu danna. Da mun danna kansa, to zai kawo mu nan wurin. To ni yanzu wannan ba cikewa zan yi ba, amma zan yi bayani ne a kansa. Don haka suka ce select your registration type. Zan yi bayani ta inda duk wanda yake da damar cikewa. Yawwa, da farko kafin ma na kai ga bayanin nasa, abin da suke buƙata a farko shine wanda za su iya cike wannan abin, shine zan sake maimaita, waɗanda za su cike wannan 21 ɗin payroll kenan, su ne da waɗanda suke koyarwa a makaranta private wanda ba gwamnati ce take biyan su ba, da waɗanda suke aiki a irin hotel ko kuma wani kamfani wanda suke aiki wanda ba ƙarƙashin gwamnati wannan kamfanin yake aiki ba, to su ne za su samu damar cike wannan. Idan ba ka ɗaya daga cikinsu, to kada ka cike, ka jira naka, saboda on 23 za a buɗe, no, on 25 za a buɗe wani wanda shi ma tayi kana da dama a ciki, sannan on 28 za a buɗe general wanda kowa da kowa ma zai iya cikewa. Saboda haka shi wannan gashi nan, kun ga hauran duk gasu nan, waɗannan ba su wannan ɗinsa ba, amma gashi nan suka ce the ME payroll support, gashi nan. To sai mu shiga nan wurin haka nan inda aka rubuta payroll support register, za mu danna kamar haka. To da mun danna, gashi nan sun nuna mana step and requirement,
So ga hinan step 1 ga step 2. Suka ce step 1, register your personal detail to start the payroll support application. Instruction at the top of the form will guide you to the required file that need to be filled to complete your register. Wato za ka yi register da dukkanin information ɗinka domin ya baka damar da za ka wuce step na gaba domin ka cike wannan abin da za a yi register. Sai step 2 suka ce activate your account. Za ka yi activating na account ɗinka kenan. You will receive an activation code to the mobile number or email address you register with. Wato za ka yi activating na code ɗinka, za su tura maka da wani code a layinka ko kuma a email ɗinka wanda suke buƙatar ka dawo ka zo ka saka shi ka yi verifying domin a tabbatar da wayarka ce ta email ɗinka ko kuma ta wayarka ce, domin a tabbatar da kai ne ka yi. Sannan sai organization registration. Organization suka ce after you have successful activating your account you will need to login. Bayan ka kammala register ta yi normal tsaf kenan, suka ce you will need to login and register your organization. Za su baka dama ka yi login domin ka yi register na organization ɗinku na kamar haɗakarku ko ƙungiyarku. To complete this step, domin kammala wannan matakin you will need your CAC number. Domin kammala wannan mataki na organization ɗinku suna buƙatar CAC number ko kuma SMEDAN number, shine SMEDAN wani darasin da muka yi kenan. Sannan kuma ko kuma tax ID, shi ma tax ID wani ID ne ko na haraji ne ko na me, shi kuma tax ID optional ne. Gashi suka sa bracket optional su kuma sai ka ga dama. And the organization bank account details. Sannan kuma da bankin ku na organization ɗinku. Abinda suke nufi anan, bayan ka kammala wannan register kai komai, to za su tura maka login sai ka zo ka yi login sai ka yi register na organization ɗinku. Idan principal, idan dama wannan abin sai shugabannin wajen, idan ka yi malam makarantar private ne to shugaban ku zai samu damar yin wannan hakan. Da zarar ya samu wannan dama to zai zo zai sa CAC number ku ko SMEDAN certificate ɗinku ko tax ID ɗinku. Bayan ya yi wannan to kuma sai ya sa account detail na makarantar wanda makarantar take amfani da shi, saboda idan an tashi ta nan za a turo kuɗin. Sannan kuma idan kamfani ne to shugaban kamfanin shi zai yi wannan. Idan ya yi wannan account number zai sa account number na wannan ɗin na kamfanin. Haka idan ma'aikata ce ko mene da wanda ba a ƙarƙashin gwamnati yake ba, wanda ba mamaki a gaba kuma bari dai mu je step na gaba mu je. Suka ce completed the payroll support application. You will receive an email on the list of requirements needed to complete the application. Include beneficiary employee detail, not more than 10 proof of previous salary payment to the beneficiary and all other supported document. To nan abin da suke nufi shine bayan ka kammala wancan na farko to za su tura maka da email ta cikin za su tura maka da sako ta cikin email ɗinka domin ka karasa cikewa sauran bayanan. Suna buƙatar bayanai na ma'aikatanka kamar guda 10. Bayanin ma'aikatanka ba mamaki idan ƙarƙashin kamfanin da kake yi akwai mutane akwai mutane 10, to za ka shiga za ka sa bayanansu, za ka sa salarin da ka biya su na ƙarshe, wato screenshot na ko kuma screenshot ko dai ƙarshen albashin da ka ba su za ka rubuta rana kaza watan kaza na ba da albashi kaza za ka sa, da kuma wani abubuwan da za su buƙata wanda sai wanda ya cike abin zai gani. Saboda haka idan kai shugaban makaranta ne na private school ko kuma shugaban wani kamfani to yana da kyau ka cike muku wannan. Idan ka cike kuma to shine za a buƙaci bayanan sai a sa, kaga za a tura muku ƙarƙashin makarantar ku kenan sai ku je ku cike. Za a buƙaci account number na makaranta da komai da komai, wanda idan an baku an kawo muku kuɗin to kun ga zai muku amfani ko raba shi ko wani abin za ku iya yi. Bayan nan kuma kai ma da kanka tunda ba yawa sai kuma za su buƙaci BBN na shi shugaban, sannan kuma kuma ma'aikatan za a iya buƙatar BBN ɗinku, to sai wanda da ya shiga ya gani. Ni yanzu ba wannan zan cike ba, amma na ɗan yi ƙarin bayani ne akai domin duk wanda zai cike ya fahimci abin, ya san abin da ake da za a nema wajen cikewar. Sannan sai ƙasa nan suka ce payroll support register. Yawa nan shine matakin farko kamar yadda aka karanta a step 1 kenan.
suka ce register your personal detail. Sai ka fara yin wannan kenan. Na farko za ka sa sunanka ne first name, sai sunan mahaifi last name, sai email address, sai number waya, sai password, sai kuma gender namiji ne ko kuma mace, sai date of birth. Sai nan suka ce do you have special needs, kai na musamman ne, mabuƙaci na musamman kamar haka kurma ko gurgu ko wani abin. In kai ko kana da wata nakasar, in akwai sai ka danna, in baka sai ka rabu da shi. Sai nan za ka zaɓi ƙasarka, sannan sai nan sai ka zaɓi jihar da kake, nan kuma sai ka zaɓi local government ɗin da kake. Sannan sai ka danna wannan I accept the term and condition, sai ka danna. Bayan ka danna sai ka danna register. To shikenan, da ka yi wannan register complete ka gama, to sai ka sun tura maka sako ta cikin email. Idan sun tura maka sako ta email, za su taya ka murna kan cewa sun tura maka sako kaza da kaza. Sannan za su iya baka link wanda za ka yi confirmation. Idan ma ba su baka link ba, to za ka iya dawowa bayana ka rubuta already register, click here. Idan kai kenan already register, click here to active, sai ka danna wajen. Da zarar ka danna, za su kawo maka wurin inda za ka sa email ɗinka da password, ko kuma number waya da password, ko sunanka. A cikin bidiyo a baka ɗaya. Idan kai login na nan, to anan za su baka step 2 sai ka yi complete na register, sai ka cike nan ma, sai ka cike sauran bayanan. Bayan ka yi nan ma, daga nan za ka samu step 3 sai step 4. A haka dai abin za ka cike shi lafiya ƙalau. In ka cike komai lafiya lau, to insha Allah babu wata matsala, kai tsaye za ka samu wannan abu da zarar sun fara bayarwa. Da haka wannan shine ƙarshen wannan darasin, da fatan kun fahimta. Amma abin da nake sake nanatawa, idan ka san baka ɗaya daga cikin wanda suke private ko wani abin, to ka bar masu yi su yi, ka jira lokaci, saboda kada sai mun cike kuma a ƙarshe a buƙaci wani abin wanda dole sai wannan ma'aikatar ko wannan masu private school ne suke da shi, kai ko baka da shi. Kaga me kenan? Ka zo ka yi asara, ka cike, ka sa BBN ɗinka, ka sa email ɗinka, ka sa number wayarka, kuma ka zo matakin ƙarshe a ce baka abu kaza, wanda daga baya idan ka dawo za ka yi register, kuma lokacin da aka buɗe na general kowa da kowa, idan ka zo za ka yi sai a ce ma BBN ɗin nan an yi amfani da ita. Kaga babu yanda ka samu wata BBN ta wani, ko da ka samu ta wani, idan sun duba za su ga ba hotonka ba ne. To saboda haka in dai ka san wannan ba naku ba ne, kawai ka yi haƙuri, ka bar masu yi su yi. Dudu kwanakin nawa ne aka jira, lokacin ma barantana yanzu kwanakan ba su wuce kaɗan ba. Sai mu jira su har lokacin da namu zai zo, sai mu yi ƙarshen wannan darasin kenan insha Allahu. Idan na gaba ya fito, duk wanda ya fito, za mu yi ƙoƙari muku bidiyon yanda ake cikewa, saboda kar a zo ga waɗanda suke saurin samun matsala wajen cikewar. Amma idan ba ka da masaniya akai, ko baka fahimci wannan bidiyon ba, za ka iya zuwa cafe sai a je amma rijistan cikin sauƙi, cafe mafi kusa da kai wanda suka ƙware akan irin wannan cike-ciken. To da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Mun gode.